Barkamu da sake kasancewa a cikin shirinmu na labarun lokaci a Matawalle Hausa TV tare da ni naku Nasir Hassan Matawalle. Gidauniyar mai rubutu ta zama tauraruwar zamani, haske mai haskaka al'umma a jihar Kebbi. A Lahadin da ta gabata 14 ga watan Mayu shekara ta 2023 ne gidauniyar ta ƙaddamar da bayar da tallafi ga wasu zaɓaɓɓun marayu 50 na naira 5,500 da suka cancanta domin samar musu da sana'ar da za ta kasance kariya gare su, musamman mazauna unguwar ta bayan kara da ke cikin garin birnin Kebbi. Inda nan ne mazaunin shugaban wannan gidauniya wato Comrade Suleiman Aliyu Marubuci. Taron, wanda ya samu halartar manyan mutanen unguwar da ma wajenta, waɗanda suka haɗa da Malam Aliyu Madugu, wanda shine mahaifin Comrade Suleiman, haka zalika shine ya ƙaddamar da wannan tallafin. Sai kuma Malam Gide, wanda shine hakimin unguwar ta bayan kara. Daga ciki akwai Alhaji Muhammad Abbas Wara. Taron ya kuma samu halartar daraktan agaji na jihar Kebbi, Alhaji Bello Koko. Comrade Suleiman Aliyu Marubuci ya samu yabo da jinjina ga al'umma, musamman mahalarta taron, tare kuma da waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafin. A nasa jawabi, uban taron kuma hakimin na bayan kara, Malam Gidi, ya nuna wannan aikin shine na farko a tarihin wannan unguwa. Ya kuma nuna farin cikinsa tare da addu'a ga wannan tafiya. A ɓangaren nasa, Alhaji Abbas Wara, wanda ɗaya ne daga cikin manyan mashawarta ga shugaban wannan gidauniya, ya jinjinawa wannan matashi tare da fatan alkhairi ga wannan tafiya. Sai kuma ɓangaren nasa, daraktan agaji na jihar Kebbi wato Alhaji Bello Koko, ya yaba tare da bada shawara ga wannan tafiyar mai manufar share hawayen al'umma akan jajircewa wajen gudanar da irin waɗannan ayyuka na alkhairi. Darakta ya yi nasiha ga waɗanda suka samu wannan tallafi da su yi amfani da shi a hanyar da ta dace. Ya kuma ƙara kira ga gwamnati, 'yan kasuwa da kuma 'yan siyasa da ma sauran al'umma da su yi koyi da wannan matashi. Sai a nasa jawabin, Suleiman Aliyu Marubuci ya nuna farin cikinsa akan yadda wannan tallafi ya samu nasara, tare da godiya ga Allah Subhanahu wa ta'ala. Shugaban wannan gidauniyar ya ƙara da cewa shi a koda yaushe farin cikinsa shine ya ga al'umma sun samu shiga cikin farin ciki, musamman marayu da ma marasa ƙarfi. Ya ƙara da cewa yana baƙin cikin ya ga maraye ko maras ƙarfi na da buƙata kuma ya kasa tallafa masa. Ya bayyana cewa irin wannan yanayin ne ke sa shi zubar da hawaye har ya kai ga ciwo bashi domin faranta ma waɗannan marayu ko marasa ƙarfi. Sai tofin albarka wannan gidauniyar ta Marubuci ke ta samu daga waɗanda suka samu wannan tallafi, ba don komi ba face yadda ya share musu hawaye. Labarun lokaci a Matawalle Hausa TV. Mu haɗu a shiri na gaba. Ku danna mana like, idan kuma wannan shine ziyarar farko, ku danna mana subscribe tare da ƙararrawar sanarwa idan mun ɗaura sabon shiri.